A ba mu sadaka! Sadaka bi sabilillahi. A ba mu sadaka! Sadaka fi sabilillahi. Assalamu alaikum bayin Allah. Wa alaikum salam. Wata yar shawara ce nake so na baku. Kamata ya a ce kun dan samu wani mutumi mai ido wanda yana gani, ko wani abu za a baku ko kuɗi ko wani abu ne yazo zai gaya muku, amma dukan ku makafi baka gani baya gani, ku zo ku dinga bara ka a samu matsala. Bawan Allah wannan ai sa ido ne. Na ruwanka da mu. Kaga malam, in ba sarka zaka ba mu ba ka wuce ka tafiya. Next time. Wannan ai munafunci ne. Assalamu alaikum bayin Allah. Wa alaikum salam. Ga sadaka. Ga sadaka bayin Allah. To Allah To Allah karba, Allah karba, Allah karba. Mala Isa, Malam Garba. nawa aka bamu ne? Ban gane me aka ba mu dai. Ba suna wajen ka ba? Kai aka ba Malam Isa, ni ba a bani wasu kuɗi ba. Kai aka ba. Kai? Wallahi to baka isa ba. Haba Malam Isa, billahi lazi baka isa ba yau sai an tashi hankali. Billahi lazi baka isa ba ka fito da su. Wallahi tallahi yau sai an tashi hankali. Baka isa ba. A faga kuɗi